China ta firgita Amurka da Faransa da sauran ƙasashen Turai gaba ɗaya biyo bayan samar da na'urorin zamani da kayayyakin soji da jiragen yaƙi na musamman. China ta ƙera sabbin kayan aikin soja da fasahohi masu ƙarfi a fannin tsaro a cikin shekarar nan ta 2025, waɗanda suke nuna yadda ƙasar ke ƙarfafa ƙarfin sojojinta da dabarunta. Sabbin jiragen yaƙi da jiragen sama na soja da aka ƙera a cikin shekarar nan akwai J-35 Street Fighter. Wannan jirgin ya ƙware sosai wurin ɓuya ga na'urar rada, wanda za a iya amfani da shi daga jirgin ruwa mai ɗaukar jiragen sama kamar Fujian. Wannan jirgin Fujian dai sabon jirgin ruwa ne mai ɗaukar jiragen sama wanda aka kammala a ƙarshen shekarar nan ta 2025, kuma yana amfani da electromagnetic catapult don ƙaddamar da jiragen sama masu nauyi wanda ke ƙara wa China damar kaiwa ga nesa fiye da da. Fannin makaman rokoki da tsarin nukiliya kuwa, China dai na ci gaba da ƙarfafa kayan makaman nukiliya da roka. Kamar dai DF-5C, rokan nukiliya ne mai nisan sama da kilomita 20,000 tare da damar ɗaukar zuwa har rokoki masu yawa. Sannan kuma akwai DF-26D da kuma CJ-1000 da kuma YJ-17 suna daga cikin sabbin rokoki masu ƙarfi da aka nuna, ciki har da hypersonic missiles masu tafiya da sauri sosai. Pentagon dai ta ce China na da ɗaruruwan ICBM launchers sannan kuma da dubban makamai masu nisan gaske wanda ke ƙara ƙarfin kare kai da kuma yiwuwar kai hari daga nesa. Tsarin kare sararin samaniya da na'urorin fasaha kuwa akwai HQ-20, sabon tsarin rokan kare sama ne, surface to air missile system don rusa jiragen sama, drones da rokoki. Sannan kuma akwai LY-1 laser weapon, shi wannan kuwa zai iya kashe drones, rokoki da jiragen sama idan sun kusa da shi. Sabbin tankoki da makamai na ƙasa kuwa Type 100 tank, sabon tanki ne mai ƙarfi tare da hybrid engine, munition modern system da kuma kariya daga drones. A fannin ayyukan atisaye kuwa, a ƙarshen Disamban nan, wato kwana uku da suka wuce, China ta gudanar da manyan atisayin soja a kusa da Taiwan. Sun hada da ƙaddamar da jiragen sama, rokoki, jiragen ruwa da sauran kayan yaƙi. Sun nuna ƙarfin soji sosai da kuma shirye-shirye don manyan ayyuka, wanda aka sama suna Justice Mission 2025. Ku ci gaba da bibiyan mu domin samun update akai-akai. Na gode.